abu na maganin akwai mu rashin jini rashin tsagawa. Don haka a madadin iyalan marigayi Alhaji Umar Ahmad Oga dan jinjiri da na Alhaji Bashir Muhammad Sani suke farin cikin sanar da lokacin al'umma zuwa wajen ɗaura auren 'ya'yansu wanda ya hada da babban gwarzon matashin namu wato Al-Mustapha Umar mai Alkabba Enterprise Nigeria Limited wanda ba shi da buri ba ce ci gaban matasa. Don haka zai angwance da shi da amaryarsa san kowa kin wanda ya rasa Fatima Bashir mai tagwayen suna wacce ake walakabi da Zara ga kirki ga iya girki da sanin mutuncin manya. Bugu da ƙari bikin zai gudana ne a ranar Juma'a 29 ga watan Disamba shekara ta 2023 da misalin karfe 2:30 na rana. Za a dina ƙofar gidan koko limancin kwana a cikin Zaria. Sannan sai a ɗunguma zuwa wajen ɗaura auren wanda zai gudana a gidan tsamiya rijiyar Annabi duk alimancin kwana da ke cikin garin Zaria jihar Kaduna Najeriya. Sai kun zo. Sanarwa daga Muna Imu Ibrahim ɗan gari mai kishin matasan cikin garin Zaria. Ango, shi da shanta yana